ba za mu taba bari wannan abin ya ci gaba da faruwa a wannan yankin ba. Dole ne sai mun nema wa kanmu yanci. Nema wa kai yanci da kuma kwata wa kai yanci dukkan samu ne. Kana nufin mu zauna a ci gaba da yi mana shiga karnuka? Ba da wa kanku lokaci kawai kuke. Me gwamnati za ta bi? Idan gwamnati ba ta yi mana ba mu za mu yi wa kanmu. Za mu fara shiga ta kan mai uwa da wani. Kuma babu wanda ya siya nan. Ba haka ake neman yanci. Wannan zalunci. Saro mun kansa. Idan za ka iya kai ne za ka zo ka tsara da kanka! Yanci! Sabon kamce na musamman.